Hey, can I go into them, B? I'm going to get a Juna da, man. I'm going to get a Juna da, man. I'm going to get a Juna. But I want to hear what. Lili dogon sani dan bandira aka sabai Shine dia na bugawa Ana mugun dambe Ya damba da dogo kenan Allah ba mai labuta Allah ya dogaye ne eh ba gwal
Thank you.